Wai ko kun san cewa dan wasa Rasmus Hojlund da dan wasa Saka sun fi kowane dan wasa cin kwallo a gasar cin kofin Premier amma a 2024? Haka zalika dan wasa Rasmus Hojlund ya fi kowane dan wasa cin kwallo a Manchester United a 2024 kamar yadda dan wasa Saka ya fi kowane dan wasa cin kwallo a Arsenal a 2024. Wai ko kun san cewa duk da a wasanni guda biyar da suka gabata kungiyar kwallon kafa ta Arsenal tana zuba kwalakwale da yawa a raga abokan hamayyata, sai gashi a gasar Champions League ita aka doke da ci ɗaya mai ban haushi a mintunan karshe, kuma ita kungiyar kwallon kafan ta Arsenal ko on target ɗaya bata ba a wasan har aka tashi. Kun san cewa duk da kasancewar dan wasa Rasmus Hojlund ya fi kowane dan wasa cin kwallo yanzu a Manchester United a 2024, haka zalika lissafin sa ya dauko daidai a wasa shida ya ci kwallo shida, sai gashi ya tafi injury, lissafin sati 2 zuwa sati 3 kuma hukunta suke cewa zai ba tare da doka ita Manchester United kwallo ba. Ko kun san cewa wasan da jiya Bayer Leverkusen ta samu nasarar karban maki 3 a ban abokan hamayya ya kasance wasa mai muhimmanci a gare ta yayin da ta karya rekod din Bayern Munich na kasancewa kungiyar kwallon kafa a Bundesliga da ta doka wasanni guda 33 a kaka ba tare da an doke ta ba. Ko kun san cewa dan wasa Kevin De Bruyne bai taba lashe kyautar Player of the Month a gasar cin kofin Premier ba duk irin taka rawar da yake ta musamman.